kullum abu kalmar ki kenan ka yi haƙuri na rasa da wanne zan ji da shaye-shayen yaran nan zan ji koko da neman abinci ko da bakin cikin da yake kunna ma dan ne magana ki kafe da ido ko kuma ki duka da kai kamar kina ji amma ba sauraro kike ba kai yanzu ba lalacewa ta zo wai sana'a waka ya koma kai hakuri mai gida yaran nan addu'a kawai ya kamata a dinga mishi kai hakuri kin gani kai daga ina kin yi mutum nake ce wani muryar turo shirya ta bude shirya mu kai ba abinda zan maka addu'a kawai nake maka Allah ka shirya mu kai na ji wata lalacewa da ta zo wai waka ka koma kaga shikenan an yi anko ga waka ga shaye-shaye ake da addu'ar ta kenan ta ci da ka shaye-shaye sai waka to sai ka zaba ko gidan nan ko kuma shaye-shaye da waka ka zaba dan ni ba zan zauna da kai a haka ba yara a ce mutum da gidan uban shi a hana shi zama mutum da gidansa a ce sai ya fita nan gidan ubana ne ba wanda sai hana ni an bai gidan amma ma gidan ubana ne kai ma Allah ya shirye ka abinda kake nufi kenan wato gidan ubanka ne ni ma tafi na gidan uban takar uba mai gida hakuri za ba zan hakura ba kiyaye Allah sai na hada shi da hukuma da kuma hudata wato na gidan uban shi ne wato ni ne mu gidan na uba ya bai mutu ya ban man ba mai gida ga shi ba zan hakura ba kin shi zan yi na rantse da Allah kin san Allah ban barin wannan sai na sada shi da hukuma in kin ga zai ba zan hakura ba ba abin da za mu shi da ya ba zan yi addu'a ba zan yi ba in kuma duka na zaki in ji rigidi Allah ni na san buge ku mai gida zaki karan magana da Allah ai hakuri mai gida Ai, me nake gani ya kare? Rabar cikin gidan mu ne ko? Ya kare ta kawo maka abuwa. Wayo ne rayuwar gidan daji na shiga ɗemuwa ga zafi da shirya. Wuri na nuna mun sana. Kai, sa'an ku ne da kuke bi na kuna damar riga. Zan yi maganin ku yanzu na raba ku daga kanin ku wallahi. Tsara ku ne shaye-shaye ba ta da rana gidan caji na ganewa. Dangi makwabta da abokaina suna ta kyamana. A titi nake kwana, wata ran abola nake kwana. Ko a kasuwa in na shigo jama'a suna guduna. Shaye-shaye ba ta da rana dan na gani da idona. Ba ni sallah ba ni salati shaye-shaye ne a gabana. Gidan caji ya zanyi in canza rayuwa ta wayo kaina. Amma da abba na kuyi haƙuri ku yafa laifina. Kun ba ni tarbiyya sosai ne na canza tsarina. Yayyena da ƙannina ku yafuwa gona. Tunda duniya ta hora ni na gane laifina. Na canza suna na gidan caji ake kirana. Na daina gaba daya.